Mai sauraro daga nan sashen Hausa na FVM International, Yazeed Aliyu ɗauke da takaitattun labaran duniya. Iran ta kirkiri wani sabon jirgi mara matuki da ta yi masa lakabi da Hadith 110 wanda ke da matsanancin gudu cikin kankanin lokaci kuma ƙasa-ƙasa, sannan yana iya kai farmaki cikin wani yanayi mai kama da layar zana domin kuwa ba a ganin sa har sai bayan ya kaddamar da harin. Jaridar da Telegram ta Birtaniya ta rawaito cewa yana da matukar wahala wani ya hangi gilmawar wannan jirgin mara matuki domin kuwa yana gudun sama da mil 300 cikin sa'a daya. An bayyana sabon jirgin mara matuki a matsayin mafi tsananin gudu da Iran ta mallaka a tarihinta, yayin da ake ganin tsananin gudunsa wata babbar dama ce ga Iran a fagen daga. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito cewa kasar Oman ta gabatarwa Iran da wata sabon shawara kan kafa wata haɗaɗɗiyar hanyar gudanar da harkokin mashigar ruwan Hormuz tare da haɗin gwiwar ƙasashen yankin. Rahoton ya ce shawarar zai baiwa ƙasashen da za su shiga cikinsa damar ba da gudunmawa bisa radin kansu. Wannan na zuwa ne bayan da Iran ta sanar da ranar Litinin cewa ta yi watsi da wani shawara da Oman ta gabatar a baya na buɗe hanyar kudancin mashigar ruwan Hormuz har sai an cimma yarjejeniya. Nan kuma tarayyar Turai ta sake tabbatar da kudurinta na ƙara haɗin gwiwa da hukumar EFCC wajen yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma laifukan intanet da sauran laifukan kuɗi. Jakadan tarayyar Turai a Najeriya Guita Magnot ya bayyana hakan yayin ziyarar sahel kwatan EFCC da ke Abuja. Ya ce haɗin gwiwar zai mayar da hankali kan horaswa, bincike da kuma gurfanar da masu laifukan kuɗi. A nasa bangaren shugaban EFCC Ola Olukayode ya ce hukumar za ta ci gaba da kare masu zuba jari na gaskiya tare da yaki da laifuffukan tattalin arziki. To jama'a, takaitattun labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na FVM International. Za ku iya bibiyar mu a kafar intanet akan www.fvmhausainternational.ng. Haka ma dandalin sada zumunta da musayar ra'ayi na Facebook akan FVM International. To labaran za su dora. Dangantakar diplomasiya tsakanin Najeriya da Afirka ta Kudu ta sake fuskantar sabon kalubale bayan da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya ki ganawa da wata tawagar kasar ta musamman karkashin ministan harkokin wajen Ronald Lamola, inda shugaban na Najeriya ya tura su zuwa ma'aikatar harkokin waje saboda rashin bin ka'idojin diplomasiya kafin isowarsa Abuja. A yayin zaman wakilin Najeriya sun bukaci hukumomin Afirka ta Kudu da su dakatar da kisan gillan da ake yi wa 'yan kasar mazauna can. Wannan matakin da shugaba Tinubu ya ɗauko sako ne mai ƙarfi na diplomasiya. Kusan 'yan Najeriya 1,500 ke fuskantar barazana, wanda yanzu haka ke jiran kwashe su a cikin gaggawa. To daga ƙarshe, gwamnan jihar Kaduna Sanata Obasani ya zaɓi shugaban hukumar tara harajin jihar Kaduna Jerry Adams a matsayin mataimakinsa a takarar gwamna ta shekara ta 2027. Gwamna ya sanar da hakan ne ta shafinsa na X, inda ya ce ya ɗauki matakin ne bayan tuntuɓa da yin nazari. Ya ce naɗin ya nuna ƙudurin gwamnatinsa na tabbatar da adalci da haɗin kai da baiwa kowa dama iri ɗaya. Sanata Obasani ya bayyana Jerry Adams a matsayin gogaggen jami'in gwamnati da ya inganta tsarin tara kuɗaɗen shiga na jihar. Ya ce hakan ya taimaka wajen bunƙasa zuba jari a ɓangarorin ilimi, lafiya, noma da ababen more rayuwa. To duka iya takaitattun labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na FVM International.